barakatuhu. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duniya gabaki daya. A madadin jama'atu ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Association of Nigeria Kano Branch Headquarter. Karkashin jagorancin Imamul Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Sayyidi Sheikh Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu yake farin cikin gayyatar yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sassan duniya gabaki daya, wadda za a gabatar da maulidi wadda ake yin sa duk shekara a Jambulo, wadda ake fara shi ranar 16 ga wata, ai 17 ai 18, sannan ranar 19 ga wata ai zagayen cikin gari. Wannan maulidi ana masa take da ayyamul muhammadiyya da kuma hawan takuta. Zaman kwana uku da ake yi shine ayyamul muhammadiyya, zagayen kuma da ake yi shine takuta. Yan uwa musulman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku saki a baku labari. Kowa ya kokari ya ga ya faranta wa zuciyarsa da abin da take so, wato ita shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai dai hanzarta ka zo gurin hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu iko, sai mun haɗe a filin ayyamul muhammadiyya. Allah ya bar mu da annabi. Assalamu alaikum warahmatullahi.